Hajiya. Salamu alaikum. Ina yini fa? Ya gida kuma. Wallahi ina ganin ki sai ni ji dukke min sata. Kin kunya ni ka ji ta zuciya. Ka san menene? To sai ka ma nake ji. To. Saboda ni matar aure ce. To. Wallahi ba matar aure ba ko ke ashaga mu iyakar goro. Ban san ka ma nake ji duk ina tsoratan maka da jikinka ya gaya maka. Dama ku ne ma samarin da suke ganin mata kan hanya. Su ce suna son su san ko su waye bane. Ai ba lahina ba. Ni matar soja ce. Ai ba soja ba kuma yau Hajiya ko Maiduguri kika aure. Inda kina ce min I love you ai ina iya daurewa. Kace da mu. Ka bani minti 10 nan wai. Ha awa biyu ina iya yi Hajiya ke ba awa biyu ba ma in dai akan kina wurin ga wala har shekara biyu sai ka jira. Wala ko san bisa za ta yi wa kun ga mata kan hanya ku ne taron mata ba. Kawai ka wuce tun kan jikinka ka ga maka. Ka wuce. Ina gani maka abun da baka gani. Ai tausayi na kika zaki fara so na. Juya bayan ka. Kamar a in juya bayana. Dan juya kaɗan. Kashin ban gane dan juya. Wai in juyo ki ce kina so na. Allah sarki. Bai Allah. Ku bi mijin ku san da kafa. Yau babu abin da ya yi duniya irin mace ta yi biyayya gidan mijin. Kai. Ka ga maka kenan. Ko da bangale hinka kai me kai tsare shi me yasa ya zaka zo da ni mun fito muna shakata kawai kaga abokin ka banna haya to dan me wani ba zai ganne ce na dawo aiki aboki na ban tsama magana shi da za aika wulakanta ni da ni da abokin ka waye mai Kas wata na magana kina magana